kid Rigane won the Ashiria had a beat. Okay. Mm. So I can learn that yeah, psyche. Hey, yes, I will. Akwai lissafi ne ko akan yin shi ne kawai akwai lissafi domin idan baka bi lissafi ba zai fita daban-daban kuma ba zai zauna a safety da ya kamata ba Ana cike da albarka na samun doya domin mu zo mu sayar da shi ya kusa abinan namu association namu yana tafiya da karfi sun siyan nan idan lokacin da mun samu guri ya fara karfi ba abin yi kayayyaki sun fara tafiya da kudi mai saukin abin da muka samu ya tallafe mu shine za mu bi gonakin mu muna cire su siya muka gyara shi mu daura shi mai kyau akan so daga Onitsha sauran su musamman a zuwa siya idan zaka shiga aure in ba tare da wannan ba ba za a yadda maka ka shiga ba baka yi shirin shiga aure bane shine wannan domin me da ake shi an yi shi ne da fifitan kaza okay kaza ne fifitan ta sanya mun dafa abinan chemical na ta musamman sannan murina ta da shi shine ya fita haka ta fita wannan color me kyau da shimbila da sauki da mu zaka tashi da safe yanzu kwarai muna samun kishi masu kyau yadda ka gansu din nan kato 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 manyan manyan kifi suna na Ladi Alfred ni ce chair person na wannan association na Grace Abichi Grace Grace Abichi okay.